Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, ina muku fatan alkhairi. Kafin nan bidiyon mu na yau, insha Allah zai muku bayani ne akan yadda za ka kare kanka kada a ma hacking a Facebook. Da yawa mutane ba su yi haka ba, suna kuka, suna ta turo min message suna cewa suna so a musu bidiyo wanda za su ga cewa a hanyar in an za a musu abin nan hacking ɗin ba a musu ba, hanyar ta hana kenan. Misali yanzu idan ka shiga cikin application ɗinka Facebook ɗinka ko ba ma application ba, misali mu yanzu ga Facebook ɗinmu gashi in ka buɗe shi kamar haka, to za ka yi choosing ɗin wancan option ɗin da kake gani wannan. Idan ka shiga kamar yadda kuke gani gashi mun shiga ya buɗe mana wannan fuskar, sai ka yo ƙasa. Kana yo ƙasa ka zo inda aka rubuta setting and privacy, kana danna shi, shi ma zai kawo ma wani option shi ma, to sai ka yi choosing ɗin settings ɗin nan. Kana choosing ɗin settings ɗin nan, sai ka ɗan jira shi ya buɗe. Da Allah kafin nan duk wanda bai mana subscribe ba dan Allah muna roƙonka dan Allah ka je ka danna mana alamar subscribe. Saboda abin da yake faruwa wannan tashar sabuwa ce. Dan Allah dan Annabi ku mana, mu kuwa ta haka kawai za ku biya mu. In kuka danna mana like ko subscribe ba wani ko minti ɗaya ba zai ɗauke ka ba, dannawa kawai za ka yi. Sai ka danna alamar ƙararrawa tunda kuma yana taimakawa yadda daga zarar mun ɗaura bidiyo za a sanar muku cewa mun ɗaura sabon bidiyo. Yauwa mun gode. Yauwa in ka zo sai ka danna personal information. Idan ka shiga personal information yana buɗe ma haka kai idan har ba ka sa email ba, to ka gaggauta sa email address. Kun ga email? To sai ka danna exit ɗin kansa, sai ka rubuta gashi add email address sai ka rubuta. Bayan ka sa kamar yanzu in kuka shiga wurin sai ka rubuta, za ka iya adding ɗin shi. Za ka rubuta email address a nan gashi. Idan ka danna sai ka sa password ɗin shi a nan. Kana danna sai ka sa add email address shi kenan. Ka sa shi to sai ka koma baya. Ka ƙara komawa baya wannan tsohuwar fuska ta baya. Sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa. Za ka ga an sa security and login. Kamar yadda kuke gani gashi nan ko. Sai ka danna. Kana dannawa sai ka yo ƙasa. Kaga wannan ku saurara da kyau ku ga wannan. Kun ga an rubuta two factor authentication. Use two factor authentication. Wannan wani code ne da za ka sa wanda duk wanda zai iya ma hacking. Shi amfanin sa abun ɗin email ɗin da muka je muka sa yanzu, saboda daga zarar wani yana ma ƙoƙarin buɗe ma za su yi ma alert. To amma yanzu wannan shine almuhim dai abin da ya kamata kai. Idan ka danna shi sai ka zaɓa kai da wanne kake so. Misali use text message. Mu kawai na text message zamu. Sai ka danna daidai nan gurin. Kana dannawa sai ka rubuta phone number ɗinka a nan. Idan kai ba ɗan Najeriya ba ne sai ka danna nan gurin nan gurin. Sai ka choosing ɗin ƙasarka wace ƙasa ce. Mun fito mu da Najeriya ce, sanin kanku ne +234 ne. To kawai in ka tashi in 080 ce number ka ba sai ka sa 0 ba sai ka sa 80 32 22 duk ma me za ka rubuta ka rubuta. Sai ka danna confirm ɗin nan. Kun gan shi nan? Kana danna confirm. To za su turo, kun ga da yake the specified country code is unavailable. Number ce da muka sa ba ta yi daidai ba ne shi yasa. Amma ku kuna sa number ku za su turo muku authentication code sai ku mayar. Kuna maidawa shi kenan za a ce two step authentication code has entered. Za su ce muku ya shiga yanzu. Daga zarar mutum ma in ya ce zai yi muku hacking kwata-kwata ba zai yiwu ba. Dan Allah next time muna so mu koya muku ma shi yadda ake hacking a Facebook. Insha Allah da Allah ku kasance da mu ta hanyar danna mana subscribe yadda za a sanar da ku daga zarar mun ɗaura sabon bidiyo.
Mun gode Allah saka da alkhairi. A huta lafiya.